Gida biyu, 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 gida biyu. A cikin mazaje kai na ɗauka, kai ma ka ce min na yi maka, ka sani ina son ka, a zuciya nake jinka, ka san ka yayi min sarka. A gida biyu kai ne zaɓin da na ɗauka ne, a gida biyu so ƙaunar ka ta kama ni. Gida biyu, gida biyu, gida biyu, gida biyu. Abinda kai mani ban tsammani ba, ban san ta yama zan fassara kalmar ba. Ga yanayinka hakan bai nuna ba. Dala malama da kake. Biki gane ba ke neman ki share ni? Inda a ce na san zaki ba kayan nan, billahi lazi ba zan sa su ba, saboda ba din ke na sa ba. Ni kuma tabbaci. Iyaye ka ji tsoron Allah. Duniyan nan fa ba komai bane, mutuwa ta iya zuwa ko yanzu ko anjima. Bai kamata kana shiga aiki na ba. Ashe kin koma wa'azi ban sani ba. Ni dai na san cewa ba a Islamiyya na samu auren ki ba. A titi fa na ganki kina tuyan awara, na taimake ki na aure ki. Amma shine kike yi min wa'azi? Dalla ba nuri mu ce malama. Dalla ba nuri. Gida biyu, gida biyu, gida biyu, gida biyu. Gida biyu, gida biyu, gida biyu, gida biyu. A cikin mazaje kai na ɗauka, kai ma ka ce min na yi maka. Kaga yadda kai kyau kuwa. Allah da gaske? Ai wannan kwallon nake gani musamman dan ke nayi. In zo ki gani, ki yaba ta. Bayan ma ba ni kaɗai na gani ba, saura ka kawo mini. Ta gida ka yi wa. Wani irin ta gida kuma? Kin ga kina son ki bani haushi ko? Idan ana maganan mata, wa ki maganan wannan kucakar ƙazamar sakariya? Ai ke ce mace, cikakkiyar mace ma? Haba baby. Shi yasa nake jin sanka a cikin zuciyata. Ko da yaushe soyayya ka ƙara hauhawa take a cikin raina. Inda a ce ki na fara gani, babu abin da zan yi da wancan kucakan, ke ma kin san ke ce a cikin gidana yanzu. Shi yasa nake ganin ko ka fiye mun kowa, na san kuma ni ma na fiye maka kowa a zuciya. Allah da gaske? Kin tabbata wannan magana da ke cikin birnin zuciyanki take? Allah ya zuciyata, ka sani, ka san ina ji da. Gaskiya kina kashe ni da daɗi. Wallahi sai ma na ɗauke ka. Allah da gaske? To shi ke na bari in gyara. Shi yasa fa idan ba zo na ganki ba sai in ji na a burkice nake a yamutse nake ba na gane kaina. To baby, ka san menene? So nake yaushe za mu maybe an jima afta magarba, amma ina ke so mu je? Ko mu je gusto ko Kalido. Nan zai fi daɗin filawa, mitilu. Ni fa gaba ɗaya shi sa kike rikita ni. Komai nawa gabaki ɗaya burge ni kike yi. wannan gemun na ga yana ƙara sa ni ji a cikin wani yanayi. Ba idan namijin da ba shi da gemu. Aka ce kwamfo ne. Ina son ka gani nake kana ka fiye mun kowa ba ma gani nake ba kama ni. Allah da gaske? Kar ki kashe ni don girman Allah. Ina fi son kwalaye sama da ku.
cikin gidan nan ba komi na riga na tattara na sai da shi wayo ni Allah kaina. Wani Allah, gaskiya wallahi na yi da na sani yarda da so, gaskiya soyayya ka ci amana ta dalilin ka nake cikin wannan halin wallahi, amma gaskiya nura Allah ya yi su tsakanina da kai don wallahi nura ya ci amana ta da bai faɗa min kowa ya shi bayan bari na yarda da shi ya wuri ne. Anwar, kamshi Islamic medicine ku zo ku gwada duk mai cuta ga magani. Assalamu alaikum al'umma, sunana Dr. Musa Usman Abdallah. Sunana Jazuli Muqaddas Kabara wanda aka fi sani da Malam Wakataba. Sunana Salma Sani. Shin kina buƙatar ki zama sarauniya ko da baki da sarauta? Ko kuma kina so ki zama ɗaya tilo daga ke sai ke? Burin kowace 'ya mace shine ta zama abar alfahari a wajen mijinta. To a cibiyarmu ta Anwar Islamic Traditional Medicine muna canja amare tare da matan aure da ingantattun magungunanmu domin samun zaman lafiya a tare da mazajensu. Baya ga haka, samun gamsuwar jin daɗi da ƙamshi mai ratsa zukatan miji yana daga cikin abin da muke da shi a cibiyarmu ta Anwar Islamic and Traditional Medicine. Ta kawo muku magani kamar maganin hawan jini, Oda, matsalar kwakwalwa, ciwon sikila, ciwon suga, matsalar haihuwa, ciwon hanta, ciwon olsa da dai sauransu. A cibiyar mu ta Anwar muna ba da maganin sanyi na infection na mata. Maganin sa na HIV ya kasu kashi uku. Kashi na ɗaya wanda ba su taɓa karɓar magani ba. Kashi na biyu wanda su karɓa a wani gurin ba su dace ba. Kashi na uku wanda ciwon ya daɗe a jikinsu sun karɓi magunguna a wasu guraren amma cutar ba su warke ba. Wanda insha Allah ina laƙanin na rubutu wanda idan an sha za a samu waraka da yardar Allah. A maganinmu na istimina'i da muka yi masa laƙabi da masturbation flosha, Wanda yake wanke duk illolin da ya yi wa mai ɗauke da cutar. wato masturbation flosha. Akwai level 1, akwai level 2, akwai level 3. Level 1 nau'in da ba su da aure, level 2 nau'in da suke gab da yin aure, level 3 nau'in da sun yi auren ba su samu haihuwa ba. Da izinin Allah idan ka zo cibiyarmu ta Anwar Islamic Traditional Medicine za mu baka ingantaccen maganin masturbation, zai yi ma floshin ɗin duk matsalolinka da yardar Allah. Za ku iya tuntuɓar mu a cibiyarmu da take a Zoo Road, Gandun Albasa, Atiku Abubakar Road, kusa da Primary School. Sannan kuma za ku iya samun mu a cikin garin Misau, jihar Bauchi, Jajeri, kusa da Mangwarori, Sangayar Gwani, Malam Abdulrahman Mai Tawaga. Lafiya malama kin zo kin ta sana a gaba sai kallo ke lafiya? Hira kuma da ni da ke? To ai ni kin ga wannan wani take nuna? Ta fiye min komai, ita ce take min daɗin fira. Gida biyu. Amma ba ki ba. Gida biyu. Don haka faɗa abin da zaki faɗa, ki tashi ki bani waje. Haba yaya, ina matar ka sunna, za ka haɗa daraja ta da waya? Ai cewa nayi ta fi ki daɗin fira. Ko abokai akwai wanda ka fi jin daɗin zama da shi. A cikin mazaje kai na ɗauka. Don haka ni ma wannan waitawa ita ce ta fi min daɗin fira. Shikenan, na zo ɗakin ka ne. Za ka iya tashi ka bi da mata ɗaki na? In tashi in biki. Lalle yarinya nan ma kin raina ni. Lala malama ki tashi ki bani waje. Ki tashi ki wuce ki bani waje. Yaya ka tashi mu tafi don Allah. Na ce ki tashi ki bani waje. Gida biyu. Gida biyu. Gida biyu. Abinda kai mani ban tsammani ba. Ban san ta yama zan fassara kalmar ba. Ga yanayinka hakan bai nuna ba. Zaka wahalta idan baka canja ba. Ka kyale ni na ce ba ni san ka rabu da ni.
don ka barar da damar da na baka tintini. Halin da na faɗa ciki yanzu ai kai ne sanadi. A gida biyu ba na ra'ayinka ka kyale ni. A gida biyu kai ne zaɓin da na kyale ni. Kauce mana. Gida biyu. Gida biyu. Ban ma wani kaga ƙara zuwa ƙofar gidan mu ba. Kai wani irin ƙwaƙwalwa gare ka. Na gaya ma to ba na son ka. Ka daina bina. Ka daina kana ɓata min rayuwa. Me yake faruwa? Na ce ka daina bina. Dole sai ka zo ko dole sai na zo. Zuwa na ƙofar gidan ku zai zama laifi? In bai zama laifi ba zan gaya mana. Dan na ko na zo na sa kira miki. To me dan din kawai ka ƙara zuwa. Ba na son garin ka. Ka daina bina. Ka daina bina. Bayan da Allah ya baki sura mai kyau. Dan na zo gare ki ba wani abu bane. Ko kuma dan na zo ƙofar gidanku na sa an kira ki, ba zai taɓa zama laifi ba. Oke, soyayya kake so, aure ka zo yi ko? Aure na zo yi. Kana so na. To shikenan. Yanzu mu je a yi magana gemu da gemu, ka gane? Sai kawai ka fito da ni. So aure ba zai yi a ce wai wani dole sai an ɗan gina wani soyayya a kai na wani mataki da ya kamata ba kawai direct ce Shi abin da nake gani Kana tunanin ni zan zauna mu soyayya watanni da ni da kai? Har ma sannan mu fuskanci juna? Baka shirya aure ba yanzu ina fuskantar da tsimman kafafunka ka bar kofar gidan nan. Okay. Wuce ka tafi. Zan tara. Sai ka ce ma yi wannan wani irin soyayya ne dole sai na yi. Idan ba ya ƙara biyo ni idan ba komai sai na kwashe sai na tafi kai shi. Ba yana ƙarya sa kaya ma sai gani sai ya kai. Ni ce ba wai wuce na wuce ni sai gani zama. Assalamu alaiki, amincin Allah ya tabbata a gare ki. Ta yaya zan iya bacci ba tare da na ji da daɗin muryarki ba? Gida biyu, gida biyu, gida biyu, gida biyu. Allah da gaske? Gida biyu, gida biyu. Gaskiya duk inda daren da zan kwanta bacci ban ji da daɗin muryarki ba. A cikin mazaje kai na ɗauka, kai ma ka ce min na yi maka, ka sani ina son ka, a zuciya nake jin ka, ga son ka yayi min sarka, kai ne za ka kwance ta isa? Ɗakinta daban ɗakina daban, ni fa bara ki ji, ki kaɗai ce rayuwata. A gida biyu so ƙaunar ka ta kama ni. Da ke kuma kaɗai nake son in kasance har ƙarshen rayuwata. Gida biyu, gida biyu, gida biyu. Da gaske nake mana, kin san menene? Bani labarin nan kika ce zaki bani mai daɗin gaske. Ga yanayin ka hakan bai nuna. Ina sauraron ki. Zaka wahalta idan baka canja ba. Ka kyale ni na ce ba ni son ka rabu da ni. Don ka barar da damar da na baka tintini. Halin da na faɗa ciki yanzu ai kai ne sanadi. A gida biyu ba na ra'ayinka ka kyale ni. A gida biyu kai ne zaɓin da na kyale ni. Kauce mana. Gida biyu, gida biyu, gida biyu, gida biyu.
Uwar gida? Wai menene sirrin ɗanɗanon miyan nan ne? Habibi ka san da me nake faranta ma rai a koda yaushe? Dahir kori, powder spices shine sirrin girki na a koda yaushe. Wow. In dai da wannan babu samun matsala a cikin gidanmu. Mu gan shi? Dahir kori, inda shi? Babu saɓani a zamantakewar aurenmu. An mana engagement ne da masoyiyata, amma abin da ya karfafa mun gwiwan ne aure a wannan lokacin saboda ta iya girki da dahir kori spices powder. Tabbas mai gida na iya ingantaccen girki wanda baka taba ci ba da dahir spice kori powder. Insha Allah shine sirrin gidana. Aiki na wankin takalmi, amma ina cin abincin da aka hada da dahir kori. Na kasance karamar sana'a ce da ni, sayan injin waya kamar haka. Amma abincin da na fi so in ci abincin da aka yi shi da dashir kori. Ni mai iyali ne, sannan kuma ni mai karamin karfi ne, amma duk da hakan nakan yi kokari na faranta wa iyalina da dahir kori. Dahir kori farin cikin iyalin kowa da kowa, farin cikin iyalina farin cikin iyalinku. Sanin sirri tarayya ce, haka ɗin alkhairi ce, zamantakewa riba ce, soyayya sa'a ce, kana yi da ni ina yi da kai, a gida biyu mun dace, aka kula da ni zan kula da kai.